To fa a yanzu haka dai a shafukan sada zumunta ana can ana tattauna wani batu da ya ɗaure wa al'umma kai musamman ma a ƙasar Libya. Sanin kowa ne ana kama 'yan cirani a ƙasar Libya ana kai su gidan kaso. A yanzu dai wani bincike da shafin jaridar BBC Hausa ya yi ya gano yadda ake sayarwa Larabawa 'yan ciranin Niger a kurkukun Libya kamar bayi. Yanzu haka dai wannan rahoto shine yake ɗaukar hankali kamar yadda kuke gani a rubuce, kamar yadda shafin jaridar ya bayyana cewa hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai baƙin haure kusan 160 da suka fito daga jamhuriyar Nijar a yanzu suke ƙasar Libya, kuma kusan kaso 25 cikin 100 na baƙin hauren da ke zaune a ɗaukacin ƙasar, kashi mafi girma na 'yanci ranar da suka fito ne daga ƙasashe daban-daban. Sai dai halin da 'yan Nijar ɗin da ke ƙasar Libya, musamman ma waɗanda ba su da ko takardar tsire ta shaidar zama a ƙasar Libya, na cikin mawuyacin hali, wanda yawanci sun ƙare a gidan kaso. Sun yi kira ga hukumomin Nijar su taimaka musu su mai da su gida sakamakon mummunan halin da suke ciki a can ƙasar Libya. Wani ɗan Nijar da bai yi yarda a ambaci sunan shi ba da kuma yake zaman ɓoyo a Libya ya shaida wa BBC cewa halin uƙubar da suke a ciki ya munana a halin yanzu, inda ya ce wallahi halin da ake ciki ya munana a gidajen kaso a ƙasar Libya, inda ya ƙara da cewa ko mutuwa kai ka mutu kare ya fi ka daraja, idan kana tafe baka da daraja, haka a wurin aiki ma baka da daraja, haka kuma a gidan kaso idan an kai ka kurkuku Allah ya taimaka kana da ɗan kuɗi sai ka biya a fidda ka, amma fa a kwana biyu idan an sake kama ka nan za a maido ka, in ji shi, inda ya ƙara da cewa talauci ne ya fiddo mu daga gida, nan da muka zo babu kwanciyar hankali, can gida babu aikin yi, inda ya ce mutum ya ce 'yan Libya ba sa barin su da komai, kama daga kaya ko kuɗi, kai hatta har mutum kan shi bai tsira ba, sai guje-guje da wasan ɓuya da 'yan ƙasa, a kama ka a kuma kai ka kurkuku a rufe, a cikin kurkuku baka tsira ba, domin sai da kai balarabe kai za a yi ya tafi da kai ka yi masa aiki, da zarar aikin ya ƙare ya sake dawo da kai inda ya ɗauke ka, in ji shi, inda ya ce kaso 80 cikin 100 na 'yan Nijar da ke nan Libya na son komawa gida, amma ba mu da kuɗin mota, idan ma kana da shi da ka fita hanya za a tare ka a kwace, idan ka fita daga birnin Tripoli kafin ka kai Sabaha sun kwace komai a hannunka, a cewarsa, inda ya ce a ƙarshe ya yi kira ga shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdulrahman Chani ya taimaka musu, ya kuma ce mu fa 'yan Nijar muna shan wahala, mun kawo kuka gare ka, ka tashi ka tsaya ka gani, jakadanmu yana nan Libya, amma abin ya fi ƙarfinsa, ba zai iya shi ɗaya ba. 'Yan Libya na zaune a Nijar birjik cikin walwala da kwanciyar hankali, babu mai yi musu magana, idan abin ya yi wuya a maido mu gida, a aiko motocin cikin watanni 6 duka 'yan Nijar da ke Libya za su dawo gida. Libya dai ta kasance hanyar da dubban baƙin haure ke son shiga Turai ta teku duk shekara suke jibge, inda galibi ke fadawa hannun kungiyoyi masu fataucin mutane da ke karɓar kuɗi. Anan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu da wannan ɗan Nijar ya tattauna da shafin jaridar BBC Hausa. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.